28 December, 28 December, 28 December, 28 December, 28 December, 28 December. Tashi ana, wai bacin bi kuke anan? Wai ai gadi na kaku ko bacci na kaku? Kullum kun dame ni da 28 December. Ba na biya ku albashin ku ba? Wallahi ba haka bane wallahi. Haka bane Alhaji. Wallahi abun alkhairi ne. Wani abun alkhairi ne ya faru da mutumin alkhairi. Mutumin yanzu dan matso na Alhaji. Dan matso nan maka bayani. Yawa. Ko ha wani amfani gare ku? Wallahi ba haka bane Alhaji. Abun alkhairi ne faru. Abun alkhairi ne ya faru da mutumin kirki. Ina mutumin nan Alhaji Bello Altine nan daura. To wallahi Allah yayi. Allah yayi. Mukami dai ya samu. To an bashi lami dan daura. Lami dan daura? Lami dan daura. Ai alhamdulillah. To ai kaga mutumin kirki ne aka ba. mutumin arziki ne. Mutumin arziki Allah ya ne. taimaka. Allah ya taimake shi ya samu abun alkhairi. Gaskiya ne. A wannan abun ayaba masa ne. Kuma fa 28 December da kaje na 28 December na faɗi. wannan wata. Baban za wannan watan 28. A he ku he yasa kullum kuke 28 December 28 Wallahi December. Alhaji dan kan mu manta ne shi yasa muke tunawa. Abin da ya Kaga mutum ne mai son taimakon mutane. wannan haka Kuma yana kaunar mutane, yana jawo mutane a yanzu jiki. dai wannan bai Alhaji bai san yaushe ne ba za a yi nadin Eh, mun ga yawa, 28 Alhaji, December. 28 December ta Wannan kama watan- ranar Laraba, ranar Asabar. ba. A fadar mai martaba Misalin- Alhaji Umar Faruk Umar sarkin Daura. A nan za a yi nadi. Misalin karfe Misalin 11 da rabi. Wallahi Alhaji kada ka bari a baka Karfe 9 labari. muna nan. Tun karfe 9 muna can. Tun tara Dan mu muna kama can. wuri daga gaba. Masha Allah. Wallahi Ubangiji Allah kai mu da Alhamdulillah. lafiya. Amin. Ai wannan babban nadi ne. Alhaji kaga dai zaman banza a wurin mu matasa ya kare. ai Alhaji Saboda- Alhaji zai ga ma wannan. Bai so ya ga mutane matasa suna zaman banza. Ina Akwai samarwa da mutane aikin yi wallahi. kada ai. Ai mutumin kirki ne wannan. Ba abin da zamu ce da Allah ta yashi riko. Gaskiya ne. Fatan dai zaka ji Alhaji. Ai Alhaji can kai ma shaida ne. gaskiya ne. Ai zaman banza can ma a wurin ku ya kare. Ya kare in Allah Da ya mutum ne mai hazaka, mutum ne mai son ci gaban al'umma. wannan haka yake mai Mutum kishin ne al'umma. mai kishin al'umma, jarumi, mai son ci gaban al'umma ga baki daya. Wallahi haka ne, Wannan Alhaji. abu ne mai kyau Allah ubangiji sosai. ya taya ni. Gwarzo ne, jarumi ne, muna jinjina a gare shi kuma ubangiji ya taya shi riko, ubangiji ya sa a yi taro a gama lafiya. Amin ya Allah. Alhaji wannan sakon gaisuwar taka insha Allah Alhaji zai ji ta. To insha Kuma Allah. zaka sha mamaki. Insha Allah. Insha Allah. Wannan gadin ma Insha da Allah. muke Ai ni kuma na ya ji zo daɗi sosai. Ai gadi za ku zamna ga wani gadi. Ga alkhairi can ya samu mai son ci gaban al'umma da mutane. wallahi ko Eh. wannan shi Wallahi ko Alhaji to mu bara mu je tun yanzu mu fara kama wuri. Tun yanzu za mu dinga zariya zuwa fada har ranar da za a yi.